Zainab diyar mutunci ce Zainab. Ko aljanin da ke kogon dutse ba zai ki Zainab ba, domin tana da halayen kirki ba za ni ɓoye ba. Diyar mutunci gaishe kiya, samin ki sai mutum mai inganciya. Halin ki Zainaba ba lalaciya, ba ke cikin su mata in naciya. Tsafta da kwalliya tamkar Zainab ba za a samu ba. Zainab abu ba ta yin zagiya, ba ta shiga mummunan shirgiya. Sai jarumi yake samun Zainab ta mai da shi babba. Ke ce kike da sunaye tare, yau kanki zan yi sabon labari. In har gida da Zainab yayi tsariya, duk wanda baya son ke sha mariya. Ke ce kadai nake yi wa taken nan Zainab yar baba. Da ke sarautar mata ce, mai kwalliya da tsafta ke ce, ko dukkanin kike mai girma ce. Yau dukkanin sarauta ke kwace, sautin ke daban da amma Zainab ki kyala 'yan gaba. Zainab bakin haukan kishiya, ni zana baki ne domin toshiya. Zancen waɗansu na ɗaukai haushi, samin kina ya kore mun bashiya. Waƙar ki dole zani tambihi na ƙyala 'yan zamba. Wanda ba a yi wa allura, shi ne na so idan har an fara. Mata yawansu ko da an tara, ko ɓangaren ado sai kin kira. In kin fito gabansa a ce Zara ba za ku she ba.